Allah, Allah ba mu sauki, Allah ba mu sauki, Allah ba mu kariya. Annoba shahada ce. Taimake ni, taimaki kanka, ka taimaki al'ummarka ga corona. Taimake ni, taimaki kanka, ka taimaki al'ummarka ga corona. Taimake ni, taimaki kanka, ka taimaki al'ummarka ga corona. Dukkanin cuta tana da magani. Coronavirus, yan cikin gari na yan kauye na. Coronavirus, cuta mai saukin dauka ko da hannu. Coronavirus, mun mu'amala sai mu wanke hannu. Coronavirus, ba dan kai ba, ba dan ke ba, domin al'ummar mu. Taimake ni, taimaki kanka, ka taimaki al'ummarka ga corona. Taimake ni, taimaki kanka, ka taimaki al'ummarka ga corona. Taimake ni, taimaki kanka, ka taimaki al'ummarka ga corona. Alamomin shigar tana da dama. Zazzabi mai mugun zafi, tari, bushewar makogaro, gajiya tamkar amma duka. Numfashin ka sama kai ramuwa, ciwon kai ramuwa, gudawa zawo ramuwa ka kula. Coronavirus, idan ka samu kanka yan wana. Coronavirus, ka kai kanka asibiti can da magani. Coronavirus, domin kanka, domin kanwarka, domin mamanka, domin abbanka, domin al'ummarka. Coronavirus yana da saukin dauka. Coronavirus, mutan gari na, mutan kauye na, birni da karkara, sai mu kukkula. Coronavirus, corona, Allah ya kare mu, amin.